adawa na jam'iyyar PDP wanda 'yan uwana gwamnoni sun bar ni sun koma APC bisa wayansu dalilai, ne kuma naki sai ana cin mun mutunci, ana cin mutuncin ma'aikata na, ana cin mutuncin iyalai na, ana so a mana kazabi har ma da cewa muna cikin masu wato kawo harkokin ta'addanci, wanda babu ta'addanci a Bauchi, zaman lafiya ake. Kuma aka kawo sunan wani Badejo wanda ƙani ne a wurina, kuma ba a nan gari yake ba, a Nasarawa yake, kuma ba ni ya fara taimaka ba a siyasa. Ya taimaki mai girma shugaban ƙasa, ya taimaki gwamnan Nasarawa. In yana da matsala ba za a tallaka ni da shi kawai don shi ba Fulatani ba ne. Ni na riga na faɗa a baya, duk wanda ya taɓa kasafi ya ci mutuncin ba Fulatani saboda yare da abin nan ba zan bar shi ba. Saboda haka na kare Badejo saboda na san ban taɓa ganin sa da ta'addanci ba. Amma a zo haɗa ni da shi saboda kawai ana so a ɓata ni saboda harsashen siyasa ba daidai ba ne. An ɗauki kwamishina na an rufe shi, an masa wayannan ƙazafofi iri-iri. Kuma a matsayina na gwamna ina da kariya na musamman, bai kamata a dinga sa sunana a cikin kotu ba. Ko wani abu ne na kisa ma sai na sauka. Amma saboda ba su san gwamnati ba, kuma gwamnatin su na cin mutunci ne abin da suke kenan. Na yi ta shiru saboda ba na so mu yi maganganu da zai kawo farraƙa ƙasa. Tun da ƙasar ma dama farraƙe take, ga talauci, ga yaudara, ga ƙarya, ga yunwa, amma yadda kullum ana ƙarya wa mutane. Ana karɓan bashi ba a san me ake da shi ba, ana karɓan kashi 51 na kuɗin Najeriya ba a san me ake da shi ba. Mu dai a jihohi ba abin da muke, wanda muke samu muna aiki da shi, kuma wanda suke samu ba su aiki da shi, amma ba su tambayan kansu. Sai mu da muke aiki aka samu a gaba ke so a ɓata mu, watakila ana dubawa a gaba ko za mu zama wani abu. To zama wani abu ainihin Allah ne, shi ke ba da mulki ko? To mun gaya musu mun yi shiru ne saboda Allah, mun yi shiru ne saboda tsoron Allah, mun yi shiru ne saboda al'umma. Kuma adawa da muke gaskiya ne, su ma adawa ya kawo su nan. Kuma ba wani mahaluki da zai cire ni a jam'iyyar PDP in koma can dole, ko za su yanka ni ina inda nake da mutane na. Mutanen Bauchi sun ce kada je ko ina. Saboda haka sai su yi ta yi, za mu je kotu, har yanzu muna da kyakkyawan tsammani watakila kotu za ta mana wani abu. Amma ko INEC ma yanzu sabon shugaban nan ba mutumin arziki ba ne, saboda abin da yake yi ba daidai ba ne. Ya ce mun yi abu a Ekiti, kuma yanzu ya zo ya canza saboda daɗin kansa. Haka jami'an tsaro abin da suka ga dama suke yi. In ta'addanci ne, muna da sanatoci, muna da shugabanni da ake faɗin su cikin ta'addanci, ba abin da aka musu. IDSS sun sani, sai ni da muke faɗa da ta'addanci za a ɓata mun suna, kuma a tsammani zan shiru.